wani kaya da na saya, malam so nake kaɗan tashi ka kai mun dako. Ina so in koma gida ƙasar Indiya, amma na rasa mai yi mun dako. Ni kayan ku na wannan ƙasa ya ban sha'awa, shi ne ɗazu na je kasuwa din na saya. Amma kai baka da hankali, ka dube ni nai kama da mutum mai yin dako. Sadakan za kai wa rigima na ƙasar Indiya, kana rayuwa wannan hako. Da Allah malam ya haƙuri, ai bai san ka ba amma dai shi baya dako. So ni ne baya kusa, da yau tuntuwan ka kan sai ya koma ka sha wuya. Matsalar kwanan Najeriya, kura ta yawa kullum gani cikin takumi. Mutum wai in baya sa gilashi, kankace kwabo idanun ka sa hau dundumi. Bare ma yankin arewacin Sahara, kawai ƙasa sai kashin ragumi. Ni na koshi da wannan zama, rana ita yau nake so in koma gida can Indiya. Da Allah malam ka taimake ni, ina son zuwa ƙasar Indiya ko ba ruwa. Domin na yaba tsarin su ne, ina son zuwa da sun fi ma'adar rayuwa. To batun kauna ce ta zo da ni, inda kin aminta ya tafiya ba damuwa. Ɗazu ma sharu kan yake faɗa, na zo na daɗe a nan din na koma baki sai jiya. Ke sharara miki kariya yake, in kuma kin aminta kin hau da kalin majina. Ba kauye ne ma kina gani, da ganin kunnuwan shi ya koshi da cizon rina. Ke ki barbe wannan budiddigin mai katon waya da tumbe shi kamar dorina. Na san hasada ce yake miki, Allah ya hukunci zaki iso wancan ƙasa ita Indiya. Wallahi ina baki shawara, kar ki be wannan ki